Kuma Allah ya tabbata a gare ku Salla ‘yan uwana alayka masu kallo da saurare. Allahu ya Kuna sauraron wannan tasha ta mu ta wajen da'awa ta ta shirya tsaf ta ta kawo muku me yake faruwa a duniya da karatuttuka na malamai daban-daban da To malam, ka ce me sunanka? Dan wai dan wannan ne zuwan ka farko a cikin wannan sunanka tasha. Buɗe baki ka da ka danna mana subscribe, ka danna mana ga rubutu sanarwa, kuma mu dinga sare da kai daga zaran gora. Mun gode, bari mu haɗa ku da shi ne kai tsaye a yi saurari lafiya. Assalamu alaikum. أعوذ بالله السميع العليم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام سابونا أكن أبن لي شافي ربوتين دون مالم ييني سونا مالم الشيخ محمود جميل زينون مغانا سنكم يا شافي أبن لي شافي يوم هو مزا أكن أبن لي شافي مسألة نضعف الجنس أسبابه هو إلاج abin da yake kawo da namiji daukewar sha'awa da kuma abubuwan da suke kawo mafita akan wannan cutar menene ciwon ko menene magani ɗan uwa magidanta ina bada shawara tare da nasiha hankalin mai daina komawa kan yawan shaye-shayen magunguna na biyan bukata malamai suka ce duk namijin da ya samu daukewar sha'awa sai ya duba cututtuka guda hudu suke waye da shi na farko amradin sukar cutar diabetes yana rage namiji na biyu kuma cuta na hawan jini amma suka ce maganin hawan jinin shi yake haifar da wannan daukewar sha'awa na uku kuma shine amradul udwi cutar sanyi da ake dauka a bandaki ko a jikin mace na hudu kuma shine cuta na abin da ya shafi albawasir jamfuna sa shine busul cutar basir na biyar kuma shine cuta na prostate enlargement yawan fitsarin da ba asalin cuta na suga ba waɗannan in mun hada su gaba daya magungunan su akan same su cikin itatuwa na musulunci akan same su kuma a asibiti idan na hada cututtuka ina bada shawara ga dukkan kowane magidanci akan ciwo guda daya ita ce ciwo da ake ce mata amradul udwi shine ciwo na sanyi alamar ta na farko wadda take sa ɗa namiji ya samu matsala shine yakan samu daukewar sha'awa tare da zafi lokacin fitsari ga zafin jiki ga ciwon kai ga kankancewar gaba ga ɗaiɗai tsakanin matsi-matsi sannan kuma ga rashin iya biya bukata a tare da iyali to wannan in namiji ya samu kansa cikin haka abin da ya kamata mafi girma ya shine na farko sai ya binciki hanyar da ya samu cutar kuma sai ya binciki hanyar magani akwai hanyar magani guda uku wanda Dr. Abdul Na'im ya bada shawara ya ce za a iya amfani da shi akan ma'ajumar rijali da kowa jinsiya ma'anan an ce ma'ajum shine wasu abubuwa ne concoction da aka hada su wanda yana taimakawa ɗa namiji akan cututtuka kamar haka yana masa maganin cutar basir yana masa maganin cutar daukewar sha'awa na cutar sanyi yana masa maganin cuta na prostate enlargement kuma har prostate cancer ma ana samun waraka tunda mu a musulunci kowace cuta tana da magani ya sa malamai suka ce an hada shine ya zama ma'ajumar rijal li kowa jinsiya shine ya zama magani wadda ɗa namiji ya kamata ya amfani da shi an ce daga shekara 25 zuwa shekara 70 ɗa namiji in bai da cutar suga zai iya amfani da shi menene malami ya kawo abubuwa ne wanda muke da su kusan sauki na farko akwai garin hulba kamiya na garin hulba aka ce ana so mutum ya samu kamar cokali shida na biyu kuma sai mutum ya samu gari na kustal hindi in an samu albahari ya yi in ba a samu albahari ba a samu cokali guda uku sai a samu lubbanin zaka lubbanin zakar sunansa kenan ko a wajen masu sai da magani shi kuma a samu cokali guda uku sannan sai na hudu sai a samu al'asal shine zuma waɗannan yadda ake hada su shine sai a hada garin maganin waje ɗaya sai a samu cokali na man zaitun cokali uku a zuba a samu cokali na jirjir kamar sistimil ɗin nan sai a zuba sai a gauraya wasu ka ce adadin zuman shi kuma adadin zuma ana so a samu lita ɗaya da rabi in kuma an samu lita ɗaya amma ka'idar wannan concoction ɗin lita ɗaya da rabi saboda ana so a ɗora maganin akan wuta to idan aka hada wannan me hikimar hada garin maganin saboda aka ce in ka hada gari da mai ka hada shi da zuma ba zai lalace ba zai dunkule ba kuma duk tsawon lokacin da ba zai lalace ba sai dai in ya expire to in aka hada waɗannan sai a dora zuman akan wuta in aka dora zuman akan wuta bayan ya fara zafi sai a samu ma'u qaltufa wannan qaltufa asalin me kyau ake so ba irin wannan wanda muke sami arha ba sai a zuba kamar cokali uku ko hudu a cikin wannan garin in ya gaurayu sai a zuba sai a dauka sai a sa akan wuta ana gauraya shi har sai ya kai kamar minti 30 ko awa guda in gas ne ana son minti 30 in ice ne kuma ana jawo da icen a bar shi a matsayin awa guda wannan shine ake ce masa ma'ajum
rijal li kuwa jinsiya yana sayar da shi kaman Algeria bai wuce 250 gram din sa ba a naira na Nigeria ya kai 15,000 zuwa 16,000 hadaddansa tunda yanzu kudin Nigeria ya karye a wannan zuwa na yanzu kusan miliyan daya na Algeria bai wuce 30,000 na Nigeria ba gaskiya kudin mai da bai wuce 25,000 ba yanzu sai fama kaman kusan wancan satin da na dawo ya kai naira 86 to kaga su jaka daya ya kama 886 kaga yayi tsada to saboda haka takeice wannan in mutun ya hada shi kaga anan Nigeria duk hadin ba zai wuce 2,500 ko 4,000 ba to in mutun ya hada da kansa ya san abin da yake sannan na biyu kuma akwai magani da wannan malami ya bare yana da tasiri sosai ga namijin da yake da wannan matsaloli heart prostate na'am a gurguje ya kafin muje na biyu insha Allah ashiri na gaba malam zai